To assalamu alaikum ya ƴan uwa musulmai gaba daya. A wannan sabuwar tasha ce ta Abbati bawon bayin Fadima TV. To ga duk ƴan uwa da masoya kuma mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tasha ce da aka bude da za a rinka zuwa muku da kasidu na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Saboda haka ga mai bukata zai iya danna mana subscribe kana idan na kararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura. Mun gode.